Salamu alaikum. Wash. Sunana Ahmad Dizat wanda aka fi sani da Kilisha a cikin shirin Laure. Kefa. To ne kuma sunana Hanan amma an fi sani na da Firiti Hanan Yola kuma jaruma a masana'antar Kanewood. To yanzu muhawara za mu yi da ke. Ke mace ce, ni namiji ne. Duk abin da za ki iya yi. To, ya danganta da wani irin abu ne za ka yi. A abin ku ne na mata zan yi. In kin isa ke mace ce, ƴar kwalisa ce ke, abin da shi nake so ki. Manna. To, haka ne, in dai irin abubuwa ne na mata, ai babu abin da zai hana ni yawa tunda ka gani ma mace ce. Da dai a ce ka ɗauko fannin kuma na maza? Yawwa gaskiya ba ran iya ba. To yanzu ba amma tunda ka ce mata ai normal ne. Zan yi buɗa, in ki zaki iya buɗa. Yanzu na ce to kai gaskiya zan ma buɗa amma gaskiya ba zai kai naka ba. To mu ji. Ai yiri. Ki da Allah kin nana hanci haba kar ki zama wata nan masai mana. To yanzu misali me zan ce miki ne a ƙawayen ko kuma a samarin ko kuma a abokanan harkar wacce gaba kauna. Gaskiya a abokanan harka na baran ya ce ma ga yadda na fi kauna ba saboda gaskiya duk wanda nake alaƙa da shi gaskiya babu wanda ba na so kuma duk wanda na ce ina so gaskiya kauna ce za ta sa na ce ina son mutum. Sa'annan kuma a ƙawaye na gaskiya ni ba ni da ƙawaye bari in ce ma na fi son wace akan wace. Ƙawata ɗaya ne rak wacce na sani zai mu numfashi. Bayan ita ban da wata. Ɗauke zizi ta mu yar fara mai karan hanci. Ita dai. To yanzu misali kin taɓa fitowa yadda ba a fim? Gaskiya ban taɓa fitowa ba. Ba. Ki gani na fito a ɗan daba a dadan ko a ɗan daban na fito. Kamar ni fa kamar ma fa ba ni ba kwalkwale na ce. Yanzu misali duk abin da nake ce zaki iya ba. Gaskiya kai din ne na daban shi yasa. To muga. Kai din na daban ne shi yasa baran iya abin da kake yi ba. Haba. To gashi nan kuka. Kafa a ce ke da ko mata duniya. Kabba ke da ko mata duniya haba kwasa da iya yi kuma ke ce ba za ki iya ba. Ka san shi kwarkwasa suna ya tara. To. Iya yi ma suna ya tara. Hakkon. Yawwa amma yanzu irin a gaban saurayina ne normal ba abin da baran iya yi ba. To ni mu je ni saurayin ki ne yi min kwarkwasa a gani. To, ai shi ne dan yi wani gani ba sai dan bada dan wani abu ba. A gaskiya ka bari kaga in nan shi ya gani ai zai ji wani iri. Ko ba yau ba sai ranar Juma'a kenan. Kin sai ranar samari suke zuwa zance wajen budurwa. Ka gane gaskiya zai ya fure magana aure. Kake auren ni ni na shirya kin shirya. Ni auren mu mito na mai da. Wallahi bulbul shekara ɗaya zaki ta fara ina. To, ai magana Allah ce yaya. Gaskiya ne kai yanzu yadda kake celebrity kake jarumi yan mata ke bibiya ka ko ta ina ni na isance da isriya da har kuma wata aure ai ke yar industry ce ni dan industry to me zai hana mi auren nan tuwo na mai na ai sati ɗaya ana tasu kin ga jin manyan jaruman nan za su zo mana taya mu da yau a ce ga ni gaki an fara wakili shi ango haka ne lokaci ne shawari lokaci ne Allah ya kawo to yi musu gaba Allah na fara san ki wallahi har na ji wani yamma wallahi ɗan murya na kashe murya na ɗan murya musulmi wallahi Allah la nan Allah yi min shagwaba nan Allah kin ji to ba gashi ne ban ba kai kana yi ai dan ƙara kashe murya sai ki je ki dan ji daɗi Allah dan ƙare Oyo Allah wala Ahmadu